da kai kauran gundu Allah su maimaita cike uban dundu Allah baba maimaita in ka yi da hudu Allah za mu maimaita so ka kara hudu Allah da kai maimaita muke ta alfahari mu yan kebe ba mu yin kuka Allah ka maimaita rike mu dama da hawa da daudar mu za ka wawanka Allah rabu maimaita ya iya maka ba wani malam a bar batun boka Allah kauran maimaita gundu baya bori na suruba mai girka Allah nuna maimaita na ka difa jinawa Allah maimaita gaba hasada sun kawa Allah da maimaita ganin shi sai cau Allah bai maimaita da mai gidan jemo Allah maimaita kuma ki ta shafi ki baban samira jangwarzo Allah baban maimaita amadu md na ama kai zani zo da tarzazo Allah maimaita yaya kullum umar idris bura baitin ka gashi na furzo Allah waɗansu maimaita na ta yin kuri da kashi mu kwa sai mu dauto zo Allah maimaita wata da kai giwa Allah mai maimaita hasanar ka saiwa Allah maimaita ile ga gidan kowa Allah maimaita gana ta da kauga Allah Wani maimaita tara san da su kura iya ki za ta uga Allah maimaita Tutturan maza na maji kira tun mai tarar ka ya yi mukowa Allah Duk mai maimaita kishi idan ya ga nasir kaura wallahi ya garowa Allah maimaita Lailatul qadar gare mu mai kokun shi saiwa Allah Ba maimaita mashi ganganci Allah maimaita Ma'asadan shi sun barci Allah da shi da maimaita su da bambanci Allah kullum maimaita suna cikin kunci Allah maimaita Allah ya aminta da wallan wasa ta da shi kulle Allah mai sanya maimaita gane kulfa ya kuna idan ya nuna wanga ya yi daidai Allah Allah ya ce maimaita abi ka nasir tilar musallama bude Allah mai maimaita bakin ciki da nufin Allah a kira shi gawa ne Allah nasir maimaita kaura ne goga Allah zakin da maimaita ba mai burga Allah maimaita Idrisa jatunga Allah maimaita Allah ku zara da ka maimaita gwamnan kefe mun yarje maka kauran gwando Allah maimaita kwalliya ta biya kudin sabulu sakon mace kiran gwandu ne mutan kefe don mu dauna asuru Auren gwanda Allah maimaita kwalliya ta biya kudin sabulu Sabon mace kiran gwanda ne mutum ke gudun mu dauna suru kauran gwando Allah maimaita kwalliya ta biya kudin sabulu ga sakon kwamishinan aikin kefi ya ce mu dauna asuru Auren gwanda Allah maimaita Kwalliya ta biya kuɗin sabulu Sabon mace kiran gwanda ne mutum ke gudun mu dauna suru zulman ne gani wa zan yi mutuwa da mu je mu kama mani Auren gwanda Allah maimaita tsarin ka ne kadai tsari ga komai gare ka tsara mani Kwalliya ta biya kuɗin sabulu in ka aminta yar mowa ma sai aka ta yi sabon zani Dace suru Allah saka ma komai gare ka ne a haɗe in ka yarda in yi gata haka Auren gwanda Allah maimaita kwalliya ta biya kudin sabulu Sabon mace kiran gwanda ne mutum ke gudun mu dauna suru Allahumma sallala Mahamudu miji gurin rabalatu Auren gwanda Allah maimaita dan Amina da Abdullahi baban zaki ya fadin mutu Kwalliya ta biya kuɗin sabulu Asa Ali da masa bai duka duk sun bi mai gidan saudatu Nasiru Allah saka ma salatin ilahu har shurfa'u da kauran gwando a mai surruka Auren gwanda Allah maimaita kwalliya ta biya kudin sabulu Sabon mace kiran gwanda ne mutum ke gudun mu dauna suru wa za ya bi ni yau zalle ka jare kefe in fado ko da ku Auren gwanda Allah maimaita in shago gare ni filin dambe maza na ta zulumin ba hagu Kwalliya ta biya kuɗin sabulu alfarin mutanen kefe na sun kawara ne ta rago Nasiru Allah saka ma nauyin talakati ya ɗauka ya zama gamji sha sassaka Auren gwanda Allah maimaita kwalliya ta biya kudin sabulu Sabon mace kiran gwanda ne mutum ke gudun mu dauna suru ina sun
na kuma ya kare maku. Kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Kuna ta yin kiyayya kun kawara shi ko baya tanka maku. Dakta Nasiru Allah saka ma. Shi kokarin shi al'ummar Kebbiya za su zama sun halkaka. Kauran gwanda Allah maimaita. Kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Sabon majigiran gwanda ne mutum ke gudun mu dau Nasiru. Shirme suke ta yi tuni kaura ya kwashe ƙuri'ar jama'ar Kebbi. Kauran gwanda Allah maimaita. Lungu da sakuna na jihar nan dan Idrisa baba muke tabi. Kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Mun ɗau kashi guda da gyara su kawai sun gaza samun korafi. Nasiru Allah saka ma. Da masu barwa Allah in kaura ya ga masu zo su bada haka. Kauran gwanda Allah maimaita. Kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Sabon majigiran gwanda ne mutum ke gudun mu dau Nasiru. Da Allah ya yarda kaura ya zama kauna cikin su wasa ya hani. Kauran gwanda Allah maimaita. Nufin ilahu ba na mutum ba idan mantuwa su kai na yau tuni. Kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Allah ya san da yaya amma ya daho jagora ya baiwa kani. Nasiru Allah saka ma. Shi baya mai shi gyara yadda ya so haka zai yi baya haka. Kauran gwanda Allah maimaita. Kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Sabon majigiran gwanda ne mutum ke gudun mu dau Nasiru. Mu kam dukan talakawa na jihar Kebbi ba mu kin Nasiru. Kauran gwanda Allah maimaita. Mun gamsu kan riko ne shi ya ga tabki ya mai da shi ba faru. Kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Shi bangaren siyasa ya zarce gangaren kira shi da mayu. Nasiru Allah saka ma. Duk wani kokarin mu ji daɗi Nasiru kaura yayo haka. Kauran gwanda Allah maimaita. Kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Sabon majigiran gwanda ne mutum ke gudun mu dau Nasiru. Kauran gwandu popular ko yan Kebbi mu aje ƙura'a. Kauran gwanda Allah maimaita. Duk mai gwani kamar wallan to ba a ganin shi ai mai ba. Kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Mu Kebbi mun yi datan kaura ya samu na ta zarce sa'a. Nasiru Allah saka ma. Gwarzon maji kiran gwando baba duk masu bin kasan ɗaukaka. Kauran gwanda Allah maimaita. Kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Sabon majigiran gwanda ne mutum ke gudun mu dau Nasiru. Kowanne bangare Nasiru kaura yana ta biya kula. Kauran gwanda Allah maimaita. Kiwo na lafiya asibitocin mu magunguna an tula. Kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Fanni na ilimi makarantu na mu ba ma ganin matsala. Nasiru Allah saka ma. A bangaren tsaro kau duka kulawa Nasiru yayo haka. Kauran gwanda Allah maimaita. Kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Sabon majigiran gwanda ne mutum ke gudun mu dau Nasiru. Noma game da kiwo wallan fallin yana ta duba mana. Kauran gwanda Allah maimaita. Yana ta ƙara inganta mana komai mu ƙara mai jinjina. Kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Yau Kebbi ta ɗara wa makwabta mu yi wahala a kaura ya Dakta Nasiru Allah saka ma. muna ta ƙara gode Allah domin jihar mu ta haskaka. Kauran gwanda Allah maimaita. Kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Sabon majigiran gwanda ne mutum ke gudun mu dau Nasiru. Ga ayyuka na raya gari kau Nasiru ya zamo ginshiki. Kauran gwanda Allah maimaita. Gine-gine dare ba rana birni da karkara ba shamaki. Kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Yana ta tituna da gadoji mu gudanar ruwan mu daki-daki. Nasiru Allah saka ma. Kauran gwandu mun gode maka kam talaka babu mai kushe maka. Kauran gwanda Allah maimaita. Kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Sabon majigiran
doki zaki ko raguje maye na kwalliya ta biya kuɗin sabulu. ina da gudumar fasa dutse kauran gwandu ka fi gaban Dakta baro Nasiru Allah saka ma. kamar gaban gani kuma ban ji ba kaura kana gaban tsara duka Kauran gwanda Allah maimaita. kwalliya ta biya kudin sabulu Sabon majigiran gwanda ne mutum ke gudun mu ɗau Nasiru. Allah ya kara baka wuyan daukar nauyin dukkanin al'umma Kauran gwanda Allah maimaita. inda ka yarda za ka yi hidimar bayansa to ko kai ke sama Kwalliya ta biya kuɗin sabulu. dangi da yan uwa har da yan gari da wadiyar mu karin guma Nasiru Allah saka ma. Allah ba za ya bar ka tabe ba za ka zama ka ɗaukaka Kauran gwanda Allah maimaita. kwalliya ta biya kudin sabulu Sabon majigiran gwanda ne mutum ke gudun mu ɗau Nasiru. na zo da gaida zakin fama babu maji kira gagare Kauran gwanda Allah maimaita. baitun kwamishinan aiki na mutanen kefi shi zandire Kwalliya ta biya kuɗin sabulu. gwamna yana yabawa da kokari na aka musulun ka Dakta kware Nasiru Allah saka ma. injiniya jinin faruku dan umma gamji sha sassaka Kauran gwanda Allah maimaita. kwalliya ta biya kudin sabulu Sabon majigiran gwanda ne mutum ke gudun mu ɗau Nasiru. gangar mace kiran gwandi ce zaki na hamsa gwarzo kake Kauran gwanda Allah maimaita. kura ya kyafi kunyo aiki lungu da sako da kun haƙi Kwalliya ta biya kuɗin sabulu. duk fannin da ba sa kushe ku ba ƙarya suke Dakta Nasiru Allah saka ma. an gaida musulun faruku kai da gwamna ku dore haka Kauran gwanda Allah maimaita. kwalliya ta biya kudin sabulu Sabon majigiran gwanda ne mutum ke gudun mu ɗau Nasiru. na zo na gaida MD na baba Amadu ne zan yaba Kauran gwanda Allah maimaita. mu gaida Ahmad Faruku injiniya wannan gaba Kwalliya ta biya kuɗin sabulu. baiti kamar na jin darakto na mana ke ta yi na zuba Dakta Nasiru Allah saka ma. ubanmu Ahmad Faruku zakin Samira shine haka Kauran gwanda Allah maimaita. kwalliya ta biya kudin sabulu Sabon majigiran gwanda ne mutum ke gudun mu ɗau Nasiru. ma'an salama nan zan hutawa kar da newa zakin duniya Kauran gwanda Allah maimaita. Hindu zan fashin ta baki ta raba kauran gwandu shine jan waya Kwalliya ta biya kuɗin sabulu. al'ummar kebe mun yarje maka kauran gwandu kai ne siniya Dakta Nasiru Allah saka ma. bayan ka ne ba kauran gwandu Allah ya yarda dole bar maka Kauran gwanda Allah maimaita. kwalliya ta biya kudin sabulu Sabon majigiran gwanda ne mutum ke gudun mu ɗau Nasiru. kauran gwando Allah maimaita kwalliya ta biya kudin sabulu sakon mace kiran gwandu ne mutan kebe don mu dauna azuru Kauran gwanda Allah maimaita. kwalliya ta biya kudin sabulu Sabon majigiran gwanda ne mutum ke gudun mu ɗau Nasiru. kauran gwando Allah maimaita kwalliya ta biya kudin sabulu ga sakon kwamishinan aikin kebe ya ce mu dauna azuru